Aike ne? Kaga Zara? Da direba da kuku da su na ga sun fita da Zara. Ina Zara? Ah, Zara ta daɗe da tahowa Hajjaju. Ban gane ta daɗe da tafowa ba. Ah, nan na tsaya na ce Zara tsaya. Dan shigan dan kalato ni ma na abubuwan bangare na. Ina zuwa sai na ga ban ga Zara kindin mota mun ce to Zara ta san hanya, Zara ta yo gida. Wai ubanka a nauzan Najeriya. CNN ma na magana da kusurin sanyi. Akan CNN yawa. Duk mace take cikin yanayi irin naki, da dole akwai ɗan kwaɗaye-kwaɗayen nan. To wallahi shi ne gugurin nan dai har da madara ma. Me zan yi da shi? Tun safe nake ci awa gwalgwalin ba a kawo da wuli ba. Ni ya riga fita da kare na bana ci. Asiya har da madara fa. Ka siyo min kalaba. Ba kalaba ba sunan gari ba ne? Faɗan ƙauye, farar ƙasa nake nufi. Ki bani nan da kwana 2. Wannan abun zai warware. Wallahi tallahi in bi har kwana 2 ta yi. Na ji shiru wallahi tallahi yana tona maka asiri. Asiya! Idan baki faɗa min wanda ya miki ciki ba, sai na kashe ki. Ba sani ba hajiya. Ya haƙuri don Allah, ban san waye ɗin ba, ni ma ta na ga juna biyun nan. Ke ba na son renin hankali, ba za ki faɗa min ba? Allah gaskiya na gaya miki.